magana akan sunna fi'liya da aka samu hadaka ittifaqi tsakanin malikiya da sauran mazahib guda uku dukkan sun yadda zaman da za a yi dan ai tahiyya wal julusu laha ko ba haka ba da ya zamanta kaga shi ma wanda yana da cikin abin da za a yi ta to shi yasa idan muka lura a cikin waɗannan abubuwan da muka lissafo suna da muhimmancin su shine dan ka iya tantance sauran mazahib a bangaren da suka faɗa akan wannan mas'ala da haka za mu tashi fadailus salati falaloli na sallah wanda idan ka ƙi su ka rage wa kanka lada idan ka yi su ka ƙara maka lada shine ma'anar fadail an fahimta mala yace wa qala shaykhu rahimahullahu ta'ala mala Allah ya masa rama yace wa fadailuha falaloli na sallah wanda za ka ƙara maka bonus na lada akai in ka aikata raf'ul yadaini inda al-ihram daga hannaye yayin yunkurawa hatta tuqabil al-udaini har da su kusanci kulwanka wa qawlil ma'mum da kuma fadin ma'mum wal labazin rabbana wa lakal hamd idan liman ya dago ya ce sami Allahu liman hamida idan ma'mum ya ce rabbana wa lakal hamd ko ya ce Allahumma rabbana wa lakal hamd wannan fadar tashi da ya fada lada zai samu akai in bai fada ba kuma ya rage kansa lada والتعميم بعد الفاتحة da kuma cewa amin bayan Fatiha lil fazl wal ma'mum da wanda yake sallah shi kadai da ma'mum da wanda yake bi ainihin wato yake bin liman da kuma wanda yake sallah shi kadai idan aka ce ghairul maghdubi alaihi wal dhalin liman ya fada ko kuma shi ya karanta ya fada to wannan fadin tashi lada zai samu wala yaqulu al imam illa fi qira'ati sirri liman ba zai fada ba sai a qira'ati sirri to wannan magana tashi ya saba wasu daga cikin mazhabi والتسبيح في الركوع والسجود da kuma yin tasbihi a cikin ruku'i da sujada wa tadwil qira'ati da tsawaita qira'a fi subhi a sallar asubahi wa zuhur da sallar azhar tariha wanda take biye mata wa tafsiruha bil asr wal maghrib da takaita qira'a a sallar asr da maghriba wa tawassutuha bil isha'i da tsakaki tsakantawa a cikin sallar isha'i wa takunu sura kuma mala yace sura ta kasance al-ula ta farko qabla thaniya kafin ta biyu adwal minha ta kasance ta farko ta fi tsayi wal hay'atul ma'luma da kuma yanayi da yake sananne fi ruku'i cikin ruku'i was sujudi da sujada wal julusi da kuma zama wal qunut da yayi qunut sirran aboye qabla ruku'i gabanin ruku'i wa ba'da surati da kuma bayan sura fi thaniyati subhi a salla raka'a ta biyu ta sallar asubahi wa yajuzu ba'da ruku'i kuma ya halatta bayan ruku'i wa du'a da du'a بعد التشهد الثاني باين تنيا تبيو ويكون التشهد الثاني أطول من الأولى يكسن تهيا تبيو تفرقو تي شي يسا wasu malaman suka ce ba a yin salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tabi farko sai a tabi saboda tabi ana so ta tsayi da farko in baka yi salati ba a tabi kai kaga za ka tabi ta farko sai saboda ka cire salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amma ku sani idan mutum yayi salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tahiya ta farko da ta biyu babu kabli babu ba'da a kansa wannan shine asali mala yake cewa wata ya mudu bi salami da fara daman ta sallama abinda ake nufi idan kace assalamu alaikum wa rahmatullahi sai ka dawo ka shine tayammum wa tahrimu sababa da motsa dan yatsa fi tashahhud cikin tahiyya mala yace bayani yani abinda yake nufi fadail salati falaloli na sallah abinda in ka aikata zaka samu karin lada iya ba zakara ma'ana shine abinda aka ambata wa haka shawahidaha bale ce gashi nan za a bujuro maka da dalilan su bale ce abu na farko shine raful yadaini daga hannaye inda al-ihrami yayin kafara harama azwal mikibaini daidai kunnuwa li hadisi ko daidai kafada li hadisi Umar radiyallahu anhu anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana idza fataha salata rafa yadayhi azwal mikibaini daidai kafada sa shine yadda kwatanta wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim ne suka fitar da shi وحديث معاذ بن جبل رضي الله عنه الذي رواه الطبراني في معجمه الكبير بطريق المحبوب ابن الحسن والخطيب ابن جهدرة عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قام إلى الصلاة رفع يديه حيال أذنيه kun ga wancan aka ce mankibaini ina kenan kafada kun ga sifa dai ta bayyana ko wa anan kuma hadisul mu'azu bin jabal yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya tashi yin sallah yana daga hannayensa daidai kunnuwansa sifa ta dauka bayyana da biyu fa idan kabbara arsalahu wa idan yayi kabbara sai ya sauke hannunsa abinda ake nufi ya sauke su kasa thumma sakata sannan sai ya shiru wa fi riwayatin a wata riwaya wa rubbama ra'aytuhu yadhu yaminahu ala yasarihi wani lokacin ina ganin shi bayan ya ce Allahu akbar sai ya dora hannun
damansa akan na hagu kuma kirjinsa, wanda yake nuna mana akan me alqabdu. abin da ake nufi da alqabdu me ko alwadu ko alqabdu shine yake hannu a sallah. wa hadith wa'il ibn hajar عن ابن ربيعة الهضرمي رضي الله عنه قال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم حين افتتح الصلاة yace na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan shi ake kira da sahibul qissa. Malaman hadisi idan suka zo suka karanta irin wannan hadisin sun burge hadisin gamgam, domin wanda ya bada labari wala ya nabi kuma mutum hadisi, domin shi ne sahibul qissa. kamar ka ce abu kaza ya faru da ni, to ai da ni ya faru ko baka ba, to kaga abin kai ne faru da kai ya kamata ka bada labari kan gaskiyar abu kokarin sa. To shi yasa idan sahabi ya ce na gani ko ya ce tare da ni akai, to malaman hadisi sun fi karfafa wannan hadisin saboda bai sun kuma da wannan sabu ba zai karya ba. Ina ba ta fahimta, domin akan wani idan kuma ya irsali, wanda ya irsali in tabi'i ne ba za a karɓa hadisin sa ba sai idan ya fita wata hanya ya ce ya ji daga wajen sahabi, wanda a nan lokacin malamai suka ce sai a karɓa hadisin sa, saboda zai iya zama cewa marasilu sahaba wani lokacin marasilu kai tabi'in akwai illa a ciki. Ina ba ta fahimta, wanda ba sahabi ba duk ya rawaito hadisi yace daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai kusan ba zai yi ba. Kamar ɗa ne ya ce ya ji daga wajen kakansa alhali kafin ma a haife shi kakan ya mutu, zai yi kaga akwai matsala. To shi ne yake cewa ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayin da ya buɗe sallah ya fara sallah kenan, rafa'a yadayhi ya daga hannayensa, hiyala uzunaihi daidai kunnuwansa, shine haka da kwatanta, ma'ana mutum ya saita daidai kunnuwansa, daidai kunnuwa. Thumma wada'a yadahu al-yumna 'ala kaffayhi al-yusra, sannan ya dora hannunsa na dama akan tafin hannunsa, wanda dora shi haka shine al-wadu wal rasbu, an gane ko kuma rusku as-sa'i nan gurin an fahimta, ma'ana ya dora haka ko ya rike nan duk ɗaya ne. Thumma ataituhum ba'da zalika fi zamani, sannan nazo musu wani lokaci a wani zamani, fihi bardun shadidun, a wani lokaci na tsananin sanyi, fara'aitun nasa alaihim kullu thiyab, ma'ana mutane duk sun daddora tufafi akan su, da harrafu aqadihim ta hada thiyabi, sai suka rika daura hannaye suka kashe tufafi. Shi ne kace Allahu akbar kada sai ka ba sai ka yi Allahu akbar kada ka bai wanda bayan kuma wani abu zai iya faruwa ko wannan biya halatta, wannan hay'a ce ta hudu da malamai da su biya kafa hujja da ita ba, amma waɗannan guda uku sun kafa tabbata. Wancan sai lokacin sanyi, wanda ya rawaito hadisi ce sai na zo kuma lokacin sanyi sai na same su, da na same su sun sanya kamar irin riga haka wanda ake sawa ko mayafi haka, to kuma hannayen su suna cikin saboda za ka sanyi, da an ce Allahu akbar sai su kuma a cikin da ce Allahu akbar, wanda ya halatta. Sifa ta nawa kenan? Ta hudu kenan. Muna da uku, haka sai ta daidai ka faɗa ko, da kuma haka da kuma haka da kuma haka, ko ba ka ce Allah, wanda ba a yi da shi ne ka jifa hannayen ka can baya, wannan kuskure ne. Yake cewa wa hadithu abi humayd as-sa'idi al-ansari radiyallahu anhu fi asharatin min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala, cikin mutum goma daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce, kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza qama ila salati rafa'a yadayhi hatta yuhadiya bihi ma mankibayhi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya tada sallah yana ɗaga hannayensa har sai ya daidaita da su da kafaɗinsa guda biyu. Thumma yukabbiru, sannan ya yi cika Allahu akbar hatta yakira kullu azmin ila mawdi'ihi, har sai kowace gaba kowace kashi ya koma bigirarsa, muqtadiran yana mai daidaita. Thumma yaqra, sannan ya karanta fatihatul kitab, fatiha sannan ya karanta sura, sannan kuma sai tafi ya tafi ruku. Wannan hadisi Imam Bukhari ne ya rawaito shi cikin Jami'u Sahih, da Imam Nasa'i da Abu Dawud. Bale ce wa qaulul ma'mum wal fadli, da fadan mamu a kasancewar wanda yake akwai liman a gabansa, ko kuma al fadli mutumin da yake shi kadai yake sallah, shine liman din kansa shine mamu kansa, ba wanda yake bin sa, zai ce rabbana walakal hamd ala al mashhur li hadith abi hurairah radiyallahu anhu anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala idza qala al imam, idan liman yace sami Allahu liman hamida, Allah ya ji wanda yake yabansa kuma yake gode masa, to kudu ku kuma bayi ku ce rabbana ubangijinmu walakal hamdu, godiya da yabo a gare ka suke. Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar da wannan hadisi. Wa ta'minu ba'da al-Fatiha, da kuma cewa amin bayan Fatiha, to sai dai akwai kuskure wajen abinda mutane suke da ce amin, wanda kuskure kawai ka ce amin misali iya wutan ita zaka ja, amma wancan in zaka ja ta zama gwargwadon harka uku, ita maddar amin, ita mim ya wutan kafin ka haɗe da nono zaka iya jin su gwargwadon harka uku wanda ya halatta, amma ka kai har harka biyar harka shida, wannan kuskure ne da za ce.
قال سيتي والتأمين لحديث علقمة وعلقمة بن وائل عن أبيه أنه صلى مع النبي صلى الله عليه وسلم أكتي يا صلى ترى من الله صلى الله عليه وسلم قال يتي فلما بلغ يا إن شي من الله صلى الله عليه وسلم يكي غير المغضوب عليهم ولا الضالين قال يتي آمين وأخفى بها صوته أما فشي من الله صلى الله عليه وسلم سيقوي صوته to amma a can mun ji an ce liman zai dan kasa da sautin sa fa idza qala ghayr maghdubi alayhi wa dhalin fa qulu bi ana akwai matsala ne ba liman yana cewa amin ko baya fada yana fada to an so in san samu ne liman ba sai ya bayyana ba shi dai kawai idan ya ce ghayr maghdubi alayhi wa dhalin an so su ma musulmi za su amin ba ne sai liman ya sai sa lokacin za ku gaba suna cewa amin ko da liman bai yi ba ko ba ta ba domin asali su ma musu aka ce ba ko amin ko to shi liman ko da bai faɗa ba sallar su ta yi shi kuma zai faɗa ya bari ya faɗa a hankali kada ya faɗa ba yasa ina ba ta fahimta to shi ne yake cewa wa abba biha sautahu shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga yake sa kenan sai ya koyi sautin sa bai bayyana da ba an gane ko to wal hadith abi amma ya fadita wal hadith abi hurairah radiyallahu anhu anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala idza qala imam ghayr al maghdubi alaihi wa dhalin fa qulu kaga ce abi qulu ba ce jira sai liman ya ce amin ba fa qulu amin yace fa innahu man wafaqa qawluhu qawl al malaika duk wanda aka yi dace maganarsa ta daidai da irin addu'ar malaiku ko fira da ma ta kaddam min dhanbi za a gafarta masa abin da ya gabata da zunubansa Allah ya sa mu dace na hudu wa tasbihu في الركوع والسجود دين تسبيح أتي ركوع السجود لقوله عليه الصلاة والسلام دعوة من الله صلى الله عليه وسلم كما رواه ابن مسعود رضي الله عنه كما يد عبد الله بن مسعود رويت الله هذا الشيء يتي من الله صلى الله عليه وسلم ياتي إذا ركع أحدكم فقال في ركوعه idan ɗayan ku yayin ruku'i ya faɗa cikin ruku'insa subhana rabbiyal azim 3 marrat yace ma'ana sarki ya tabbata ga ubangiji na mai girma 3 marrat uku faqad tamma ruku'uhu wa zalika adnahu hakika ruku'insa ya cika shine abin da yake mafi kankanta abin da aka bukata a gurinsa shine yin sadawa dama asali sau uku idan ka fara sau 5 ko ka ƙara sau 7 ko ka yi sau 9 ko ka yi sau 11 ko ka yi sau 13 wannan ba ne amma dai inda hali bayan ka yi subhana rabbiyal azim sau 3 ka ƙara da azkar wanda suke ba waɗannan ba subhul qudus rabbil malaikati wa ruh ma'ana da sauran azkar zaka iya cewa Allahumma ftah li abwaab rahmatik Allahumma ghfir li Allahumma innaka afuwwun tuhib zaka iya ba ne alku'i ko asjada shi yasa da kawo wannan addu'a zaka iya faɗin ta a cikin ruku'i ka faɗa addu'ar da kaga dama wanda take amma fa ka haddace nau'ikan ta ba wai addu'a ta roƙon Allah a azkar daban addu'a daban me ake nufi da azkar ka ambaci Allah da wani sura daga cikin sunayensa ko sufofinsa wanda ya tabbata a harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake a cikin sallah amma wata addu'a Allah ba ni kaza ba a yi ta a cikin ruku'i ko sujada a sallar farilla domin wannan ba mu gina bane sai dai idan ka idan sai ka roki Allah abin da ga dama ko kuma a kai karshe wannan kaga wata iya za ka yi roƙon Allah da abin da gaba amma alku'i ko sujada wannan ba a ruku'a amma a cikin sallaka ta nafila ba farilla ba in kai ruku'i ka roƙi Allah duk abin da kake so na duniya da lahira a cikin sujada ka roƙi Allah duk abin da kake so na duniya da lahira amma a sallar nafila amma a sallar ta farilla ba a roƙon Allah kawai azkar da suka tabbata da roƙon Allah sun suka ba a fahimta wannan shi yace idza raka ahadukum faqala في ركوع سبحان ربي العظيم 3 أزواج أشياء يجي ولحديث ابن عباس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يجي للي من زمان الله صلى الله عليه وسلم ياتي يا أيها الناس يا قوم تاري wannan ana magana da masu hankali mu'minai innahu lam yabqa min mubashshiratin nubuwa ba abin da yayi ragowa na daga bishara ta annabta illa ru'ya as-salihah sai mafarki na gari da mai kyau yarahal muslim wannan mafarkin musulmi zai gani autura da ko kuma wani dan uwansa ne a aina wato riko da addini ya gani ma'ana ya gani masa a ciki ala yace ku saurara wa inni nuhitu hakika an hane ni an akra alqur'ana in karanta alqur'ani raki'an aw sajidan a kasancewa yayin ruku'i ne ko sujada amma ruku'i fa aziru fi rabbi girma ubangiji wa amma sujud amma cikin sujada
fajtahidu fi du'a, ku dage wajen addu'a tare da zikiri. Fa qabilu kun kusata da nacin ku an yustajaba lakum, kun kuna wa Allah naci ya amsa muku. Wannan ina ke magana ba a sujada, amma a cikin wace sallah? A cikin nafila aka ce a roƙi addu'a ko, amma zikiri a cikin farilla ake yi, wanda ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin da ba dan haka ba da babu amfanin hakaito nau'ikan zikiri daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kawo mana, domin hakaitowa daga gare shi da aka yi musu iyaka su ake bukata kai. Shigo da wasu wanda ba daga gare shi ba, wanda ka zo da wani sabon abu, inna Allah la yuhibbul mu'tadin, Allah ba zai yata. In ka shigo da wani abu ba da manzon Allah ba, to kai ta'addanci. Ina ba ta fahimta. Amma a cikin sallar nafila an taho kana da yanci ka faɗi duk abin da za ka faɗa, in ba da chinanci za ka yi, in ba da indiyanci, in ba da yarbanci ka roƙi Allah duk da ya kana. Amma a cikin sallar na farilla da azkar da suka tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yasa in ta sallar daren ka tashi kana roƙon Allah, to duk abin da ka roƙe shi zai duba zuciyarka, kuma da makaddarawa a cikin lawal mamu za ka kaddara maka dalilin addu'a, sai Allah ya tabbata wannan abu a gare ka saboda wannan dacin da kai a kai. Kaga wannan addu'a ta yi amfani ko ba ka ba, duk da Allah ya riga ya san abin da yake cikin zuciyar ɗan adam. Wallahu alimu bi zati sudur, bi ma'ana wallahu alimu bi ma fil qulub. Allah ya san duk abin da yake cikin zuciya. In tubu ma fi anfusikum aw tukhfu ya'lamu Allah. Idan kun koyi abin da yake zuciya ko bayyana, Allah ya sani. To dama kuma kai zaka roƙe shi wannan abin, in ya san alkhairi ne a gare ka, sakamakon roƙon da kai ta naci sai biya maka bukata. Ina ba ta fahimta. Shi yasa ake so ka yi da yaran da ka sani. Me yasa ka faɗa? Saboda idan kai baka iya larabcin ba a wajen sallah, sai ka canza wani harafi, kana so ka roƙi wani abu, canza harafin kuma sai canza ma'anar wannan addu'a ta ka, kuma shi Allah ya kyale ka sai ya biya maka wata bukata ka wancan da sai ya biya maka. Me ya ja maka jahilci? Wallahi jahilci yana jin mutane duk da an riga an sani, amma shi Allah yana duba wani lokaci lafazin abin da ka faɗa tare da abin da kuma yake cikin zuciyarka. Amma akwai wani lokacin kuma da Allah ba zai duba abin da yake zuciyarka ka ba, sai dai a duba abin da yake bakinka, saboda shi ka faɗa sakamakon jahilcinka. Yanzu mutumin da ya zo ya ce misali irin cika ai mun sauke da wani ne ba ka kalma ce wanda za ka yi magana a kanta a kan sallah ce yawwa an ya huta. Yanzu dan Allah an ya huta menene wannan? Izgili ne ko ba izgili ba? To Allah sai ya kama ka da wannan. In dai ka faɗa a nan ba zuciya ce za ta yi, bakinka. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Mu'adh bin Jabal, "Ufa alayka hada fa ashara ila lisani." Kaga akwai lokacin da Allah zai kawo mutum a da zuciya ko akwai inda za ka mutum kuma da harshen ka da bakinka. To shi yasa ake cewa baki shi yake rinka bi wuya Hausawa. Da ka kiyaye addu'a a wajen sallah ta farilla, ka roƙa da yaranka, kada kai kokarin kawo da larabci kuma ka je kai kwaba harafi ɗaya ka canza. Kamar a cikin Qur'ani Allah ya ce wadkuru in kuntum qalilan fa kaththarakum, ko ga ta ce a wurin ko ta mai dugo ko a yaran karatun Allah ko ba ka ba. To sai ya zama da cewa kai kuma sai kin zo ka ce wadkuru in kuntum qalilan fa kaththarakum. Kaga kassara kai wa Allah ƙarya. Abinda Allah yake faɗa mana yace ku tuna mutanen Adam Shuaib, aka ce ku tuna lokacin kuna ɗan kaɗan sai Allah ya yawaita ku, kai kuma sai ka cire kalmar ta, sai ka sa sinin a gurin, sai ka ce Allah ya ce ku tuna kuna ɗan kaɗan sai Allah ya karya ku, kan kai wa Allah karya. Ina ba ta fahimta. To wannan kiyaye harufa wajen addu'a wallahi yana da matuƙar muhimmanci. Shi yasa za ka ga Imam Nawawi yayi littafi al-Azkar, ya yi akwai Hisnul Muslim wanda ba lashi bane, Hisnul Muslim daban. To waɗannan littattafan za a ga an ambato zikiri na rukuyi ga yadda yake, na sujada ga yadda yake, na kowa ga yadda yake, duk daga daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan a kare muku sallar ibada. Amma a wajen sallah ta farilla an ta hurka ina da yanci ka roƙi duk abin da ka dama da kowane irin yare, Allah yana jin yara. Allah ya samu dace. Da. Idan ya tafiya za a ce mu ku ta mi zan da samu da ta. Ko da ban je to lokacin da yake mu. A ba izgilanci ba ne, ba mutum yana karrara a zuciyarsa kuma da aikace nuna cewa Allah ya ce inna salata kanat ala al-mu'minina kitaban mawquta. Mutum da lokacin da yake kana fara tilatar da mutane ne wannan maganar ba ta daga cikin wancan usulubi. Shi wancan usulubin ka kula yawanci a cikin gari ake faɗa. Ko ba haka ba, mutum ga ce ai mun yi mutuka ko kuma sai dai a tarza gaba. Ba na kamar kwanan kwallon bangwara ne kudaje sun tafi ka jefar da shi ko? Allah ya samu dace. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa qabilun an yustajaba lakum, kun kusata saboda nacin addu'a Allah ya amsa muku. Shi yasa ba a cewa addu'a na roƙa ba kai tai Allah zai amsa ba.
na biyar wa tatawil qira'ati fi subhi da tsawaita karatu a sallar asubahi ila akhir har zuwa karshe lima ruwiya an Umar bin Khattab radiyallahu anhu annahu kataba ila Abi Musa al-Ash'ari yayin da Abu Musa al-Ash'ari yake gwamna a garin Basra Umar dan Khattab ya aika masa da leta da wasiƙa domin shi ne amirul mu'minin na wannan lokaci yace da Abu Musa al-Ash'ari gwamnan sa iqra fi subhi bil diwal ko ka karantawa mutane ka jagorance su sallah da sallar asubahi ka ja musu da dogayen surori amma al-mufassal waqra fi dhuhr bi awasil ka karanta musu a sallar azhar tsakatsaki sune kamar ka dauko suratul lisan jin a sallar azhar yanzu da Allah mutu ga yadda ya sai ba man tawaye ko yanzu ka dauko suratul jin shafi takarda ne gaba da baya ko ba ka ba takarda ne ta gaba da baya idan ya karanta nan shafi zai juya kara karantawa shi ne karshen ta ko to duk insha Allah dan limamin da ya tsaya yana jan mutane sallah da waɗannan irin surorin nan kananan nan ba wai can daga sabu zuwa kasa ba daga tabara zuwa amma an fahimta a tsakanin kana zafi da wasu surori kana jan mutane sallah in dai sallah da ake shiru ci insha Allah wani sai ya taɓa ba da yana karanta kuma shi ne asali domin Allah bai ce wa ko lillahi bai ita sallah idan ka tsaya a gaban Allah ka nutsu wannan lokacin da ka ba wa Allah ka bauta masa da nutsuwa shi da kushuri shi ne ladan da ka amma ka yi tabbarbar ka wuce ka ce ayi na amin yin wuce to kuma shi ke ta tafi sama an rufe ta dawo kasa an rufe sai ta tsine wanda ya fita inda Allah ce wa qulu lillahi qanitina to tsayuwa a gaban ubangiji kana kankan da kanka shine zaka samu ladan cikin amma kai sauri da tashi ka tafi yau me kake gudu ubangiji ka ga ganawa da shi ko za mu je shi yasa ita sallah ana so a cika duk wani sharadi ba a son a yi ta da gaggawa a tashi in ma ka yi ta da gaggawa ka bayar da kura baka ba za a karba ba Allah ya sa mu dace yace ka karanta al-mufassal wa qara fil maghrib ka karanta sallar magriba bi isari al-mufassal sune kana da surori daga misali mutum ya dauki wa shamsu wa duhaha an gane ko ya dauki wasu sama'i zatul buruj ko ya dauki sabbi ko wasu sama'i wa taliqu bai da mutabbin da sauransu duk zai iya ɗauka a misali to a irin wannan yanayi idan mutum zai jagorance ku sallah yadda yake jan sallah a nan kuke gane fikihin sallar sallah ina ba ta fahimta idan kana da ilimi kana ma mutum sallah ta hanyar yadda yake jan sallah za ka iya gane fikihin sa a fili domin ba kowane malami bane fakihi amma kowane fakihi malami ina ba ta fahimta shi yasa yawanci za ku lokacin a sallar juma'a ana samun matsala an ce ana so a yi karatu mai tsayi a yi hudu ba mai kira ko ba ka wani ba a so ka tsara mutane wanda suke tsawaita hudu ba ta yi tsayi su bar mutane cikin rana wannan kuma sun saba wa sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita hudu ba kawai ana so a karantar da mutane su saba Allah a karantar da su rama dan ba su tarihi da wani waƙi abin da yake faruwa a cikin gari dan su daina aikata laifi duka da sauransu shikenan mutane sun ji da kunnen su shi yasa wani lokacin hudu ba wajibi bane a yi ta da larabci a yi ta da Hausa a ka'ida kawai za ku iya zuwa ka ce mutane ya ko mutane ku tsoron Allah ku kyautata ka jawo ayu ka jawo hadisai ka ce shi kenan sai ka zauna sai ka tashi ka ƙara bayani akan abin da ka faɗa da farko dai da Hausa idan ka gaba kai da larabcin ba sako ya isa ko bai isa ba ya isa to shi kenan sai a tada kama kuma a sallar juma'a ka kai ina ba ta fahimta idan ka ga wani yayi sabanin yadda aka saba a yi da larabci a zauna da Hausa ka ce ai shi kaza kan ka zarfe shi yawanci muka yi ruwa a masallacin da ya rabu muka yi hutuba da Hausa da farko kuma a yi ta riba da Hausa ko ba ka ba to kaga yawanci wannan abin da ake so sakon ya isa ta yadda shi wanda yake jin larabci ya riga ya san ba gazawa akai ba wanda kuma baya jin larabci shi kuma an taimake shi ya fahimta ko ba ka ba don ba komai ka faɗa da larabci a wanda farko ba kake samun dama cikakkiya ka kara fassara shi a wurin idan ana so sako ya isa cikakken ma'ana sako ya zama ba gidi a cikinsa a yi da yaran mutane don su fahimta da ko sau ga inda larabci suke ko ba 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 a cewa bari a yi da tsantsan larabci domin larabci kowane gari na larabawa suna da larabci kala biyu da asalin kusa yaren alƙur'ani da asalin kuma yaran su wanda suke lalata suka jabarbara shi ne mace gargaliya shi ne ake cewa turanci bijin da ne burokin da asali original ko ba ka ba to larabci ma za ka ji a ce kusa a saudiya suna cewa gargaliya
a sunan suna cewa darijiya, a misra suna cewa amiya. Ina ba ka gane ba na asalin yaran, domin akwai ɗan ƙasar za ga asalin balaraban ne, idan kana larabci shi alƙur'ani kike magana da shi. Dan ni kai na shafa ruwa ne, wani ya ce me yasa nake magana da alƙur'ani, ina magana da fusa yare asalin larabci, wai masa irin yaran sa amiya ba ya iya gano wasu abubuwa. To kaga dole sai mutum ya yi takarar irin wannan. yace wa taqwil qira'ati bi subhi azwa inda yake cewa bi misalin mufassal wa an sanqa sulaiman ibn yasar qala kana fulanun yutilu al-awlayn min adh-dhuhri wa yukhaffifu al-asra wa yaqra min al-maghrib bi misalin mufassal wa bil isha'i bi awsatihi bi awasidiha wa bi awasidihi wa bi subhi bi diwalihi. Kafin ga wannan gabar akan wannan hadisin za mu fahimta amfanin jan sallah jan karatu mai tsayi a sallah asubahi saboda wanda bai farka da wuri ba har ya samu damar tashi, amma yana cikin jaraba ya samu yi wanka har ya fito da sauri ya zo ya rasu sallah da yake da, amma ya tashi a makare raka a karshe ya samu ya yi alola ya taso ya zo ya rasu wannan raka a karshe kun ga ranar jami'i ya samu shi, to shi yasa ake so a tsawaita. Amma abin da yake asali ita a sallar asubahi ana so a jinkirta ta har sai sanda ana idar da ita gari zai fara wayo. Ina ba ta fahimta. Yawanci idan kun kula za ku ga masallacin ahlus sunna su suka fi haka ne ko ba haka. Za ku ga yawanci masallacin ahlus sunna ana dan wannan jinkirin. Idan aka yi jinkirin zai ga ana idarwa kana gama azkar ɗinka da azkarus saba kana fitowa za ka gidanka sai ka fara ganin haske ya fara bayyana. Wannan shine daidai lokacin sallar asubahi. Ba a so a yi ta a farkon dare cewa daga alfijir ya keto kawai a ce as-salatu khairu min an-nawm bayan minti biyar kawai a tada sallah a ana sa a yi jiki kaɗan saboda wanda yake da jaraba ya wanka ya je ya to masallaci, wanda kuma ya tashi a makare in raka karshe ce ya zo ya rasu ranar jami'i. Shi yasa ake so a ja lokacin kuma a ja sallar har zuwa farkon asbahi ya zama gari ya fara wayewa sallar zai zama cewa kowa ya baro masallaci ya zo gidansa. Sai yake cewa kana fulanu yutir kulayni wani ba a fashi sunansa ba da a fashi sunansa ba yana tsawaita rakawoyi guda biyu da farko min al-dhuhri da sallar azhar wa yukhaffifu al-asra yana takaitawa amma al-asr rakawoyi biyu da sallar asr farko ne wa yaqra'u fil maghrib bi tisari mufassal yana karantawa a sallar magriba kananan surori shine wasabani zati buruj sabbi isma rabbikal a'la da ala ta hadithul rashiya da sauran surori kananan da mabil isha kusan me yasa a asuba me aka ce a kawai haka ne ko dan a cikin sallah shine hikima. To ita kuma wannan magana me yasa aka ce a tabbata akwai azumin litinin da alhamis haka ne ko ba ka bane za ka iya samu mutum shi liman din bai azumin ba amma akwai mamu wanda sun lantarki azumin litinin da alhamis suna buƙatar su zo su sallah a jami'i kuma su je gida su yi ko ba haka ba. To idan ka takaita musu ka sauƙaƙa musu ne samun lada na gaggauta ne da baki, amma idan ka tsare su kaga wannan lada ba za su samu, domin manzon Allah sallallahu alaihi ya ce Allah ya sanya alkhairi a cikin al'umma ta wajen gaggauta da bakin su da kuma jinkirta sauran. Ina ba ta fahimta. To shi yasa idan liman ya san zai ja sallar magarba ko yaya ne ya samu surori kanana ya ja saboda a baya waɗanda suke azumi da Allah suna bukatar zai sha ruwa. Allah ya sa mu dace. Wa an Sulaiman yake cewa wa bil isha a sallar isha'i bi awasiqihi tsakakaki wa bi subhi bi diwalihi kuma a sallar asuba yana tsanantawa. Ba na abin da ake nufi tsanantawa dogayen surori yake ta. Na biyu na shida kai wal hay'atul ma'luma bi ruku'i was sujudi wal julusi kama waradat biha al ahadith. Yace a kuma ruku'i da sujada kai hay'a wanda take sananniya kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi minha al ahadithu taliya li abi humayd sa'idi radiyallahu anhu qala yace innahu alayhi salatu wassalam kana idza raka yace lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya ruku'i ya itadala sai ya daidaita wa lam yusawwi ra'sahu baya karkatar da kansa wa lam yuqdihu baya kuma dunkuba shi wa wada'a yadayhi ala rukbatayhi yana dora hannayensa akan gwiwoyinsa. Wannan ba kamar ba da ta ko da tashi idan mana ruku saboda kuma muna so mu practical a gani ba shi da mana ruku ni ga lafiya yawa yar ruku
haka kuskure a ka'ida mutum in yi haka zai rike da duniya nan gurin wannan din duniyar ita ce ake so ta maka karfe ba ko da za ka daɗe kana rukuni in dai ka ɗora wannan nan da nan gurin an fahimta a bata in dai ka ɗora a haka ka rike ka matse kuma ka danne insha Allah ba za ka sha wahala a rukuni ba ina ba ta fahimta an fahimta ko wannan din duniyar taka ya zama ta danne ta kafe saboda ita ce za ta taimaka wa supporting din nauyin jikinka ka samu balansin ba za ka rinjaya ba haka zai ka duku ba an fahimta in dai Allah ya in dai mutum ya da nan gurin kuma ya kafe yadda ya kamata sannan ya kama gwiwoyin ya rike su to shi ke da yayi sannan abin da yake kuskure mutum ya rike da su kuskure nan kama da kuskure ba kwamri ko gwiwa da man kwamri da ko to ita gwiwa ita ce ake rikewa ina har koyi kwamri ba ka ga duk wanda ba da tabbata mana rike gwiwa wannan kwamri ne kwamrinka to ka gani wata kila da alan kalmar kwamrin bariya da wuya ta zauna ita za ta kifa shi ne abin da ake so a nuna ba a rike kwamri sai ya rike gwiwa wannan shi ne asali suna wannan shi ne wal hay'atu ma'luma yace innahu alayhi salatu wassalam kana idza raka itadala daidaituwarsa sallallahu alaihi wasallam aikinsa kenan wa lam yusawwib ra'sahu wa lam yuqdi'u wa wada'a yadayhi ala rukbatayhi ka'annahu qabidun alayhima kamar ya rike su kamar ya matse su haka ya rike duba yake cewa na biyu innahu alayhi salatu wassalam kana idza sajada amkana anfahu wa jabhatahu min al-ardi yana daidaita hancinsa da goshinsa a kasa kamar yadda faɗa wa nahaya dayhi yana yin haka da hannayensa don gefen da su kaɗan an jambayi da kafadarsa baya matsewa yake cewa wa waza a kamfani har zuwa bilkibai kuma yana sanya hannayensa kala biyu ko dai wani kunnensa ko dai daidai kafadarsa wadda duk ba ne abinda ba a so shine mutum ya babba ke ko ina za ka zalunci yan uwanka wannan kuskure yake cewa wa annahu alayhi salatu wassalam kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana idza jalasa fi rak'atayn ya kasance idan ya zauna a rak'o'in biyu jalasa ala rijlihi al-yusra yana zama akan kafarsa hagu wa nasaba al-yumna yana kafe ta dama fa idza jalasa fi rak'ati al-akhira ya zauna a zaman karshe qaddama rijlahu al-yusra sai ya gabatar da kafarsa hagu sai yake cewa wa nasaba al-ukhra sai ya kafe wancan wa qa'ada ala maq'adatihi sai ya zauna a mazaunansa a sallah bi raka'a uku ko bi raka'a da ka da za mu tabbata idan muka da zama dai Allah ba mu lada kamar da kuskure Allah ka fara wa assalamu alaikum